Bidiyon mu ne yau ga nan akan abin da zai yi bayani kamar da kuke gani. Wannan gashi nan wannan wani technology ne misali wanda ni ne na kirkire shi wannan da kuke ganin sa. Shi kamar da kuke gani a bidiyoyi na, ina kawo abubuwan da suka shafi technology, kuma ina koyar da mutane dukkan abubuwa, hanyoyi da za a bi a ga an yi komai cikin sauki. To shi yasa na kirkiri wannan abun, wanda wannan abun da kuke gani na yi shi ne a karan kaina. Kamar yadda kuke gani zan muku bayani a kansa, da kuma yadda kuma an kuna so ku kirkire shi duka za ku yi shi step by step ba tare da wani an samu matsala ba kenan. To kai tsaye a cikin wannan bidiyo abin da nake so in faɗa muku shine, kamar yadda kuke gani wannan abin kenan wanda misali na kirkire shi ko. To wannan kun san shi rayuwa komai an ce level ne. Akwai wanda a shagon su hakan nan, ko a shago dai kawai zan fi baku misali da wannan, za ku ga cewa sun hada sola. To ni a shagon da nake ban kai a ce na saka wannan solan ba gaskiya, shine sai na yi tunanin hada wannan abun, tunda dama ina hada abubuwa na technology kamar yadda kuke gani haka dai. Duk dai kamar yadda kuke gani gashi na ayi na dan baku misali. To sai na yi wannan abun. Wannan da kuke gani batir 6 ne a cikinsa, batirin kwamfuta kenan. To yanzu ba wai na kawo yanda za a hada ba ne, saboda duk wanda yake son misali in kawo bidiyo akan yanda na hada shi kenan. Da kuma kamar yanzu misali in nace batir ne a ciki da bayanin da zan yi, to duk wanda ya san abin da ya shafi layin wiring a cikin mabiyana wanda nake koyar da su haka abubuwan technology, to ya fahimci ya abun ma zai kasance. Wanda kuma duk wanda bai san wannan din ba kenan, to sai ya faɗa min a wajen comment, ni kuma next zan yi bidiyo akan haka. To kamar da kuke gani wannan batir 6 ne a cikinsa. To da kuke gani wannan gashi nan 1 2 3 nan, to su ne suke cire min wuta. Wanda da na yi shi kun ga hakan nan an saka wannan karfan, ko na saka zan ce tunda ni na hada shi. To gashi na haka wannan zaka iya rataye shi haka. Wannan makunni da kuke gani guda biyun kuma, ɗaya misali yayin da kake caji, to zai zama wannan yana kunne hakan nan. To wannan in yana kunne wannan yana kashe, wannan dama makunnin na wannan wutan ne. Shi kuma wannan kawai in kana so kamar misali ka cire wuta daga nan, to ya zama shine makunni da makashi na wayannan wutan kenan da suka fita. To kamar da kuke gani shi ma wannan wayarin din a haɗe yake, wanda dai kamar da na faɗa duk wanda yake da buƙatar sani yanda wayarin na abin ne yake, kawai sai ya faɗa mu a wajen comment, ni kuma zan kawo muku bidiyo next akan wayarin din da komai da komai in koyar da ku. To wannan in ka kunna wannan, to zaka iya kunna wannan wutan. Na saka shi ma tunda in ka rataye abu a sama haka zai iya hasko ma ƙasa. Yayin da ba wannan kuma shine zaka yi amfani da wani wanda zan faɗa muku shi kenan. To yanzu normally wannan ni in naje ni ina rataye shi ne haka. In na rataya shi, to gashi nan wannan da kuke gani gashi nan glove ne wannan na samar shi ma wannan karfin a jikinsa wanda zaka iya rataya shi. To gashi nan shi kuma duka na saka wannan haka kasan caji na kwamfuta kenan, sai da wannan kan wanda duka ana siyar da su. In ka je gun masu kayan wuta zaka siye su. To kamar da kuke gani ka gana haka na saka kaga wuta zai shiga. To sai in zo hakan nan a cikin wanda nake so a cikin ukun nan, misali in na saka kowanne ukun nan, a cikin ukun nan kowanne daya batir 2 ne a jikinsa. To kowanne daya batir 2 ne a jikinsa, to yana fidda wuta ne, yana fidda wuta misali na wannan batir 2. To kaga a wunin da zan je in yi a kasuwa, to kaga in batir 2 nan cajin su ya kare sai in jona ɗayan nan, in shi ma wannan cajin sai ya kare sai in jona ɗayan nan. To yanzu misali in na jona haka kun ga ya kawo ganan makunnin sa kamar yadda na faɗa. Kaga zaka kunna zaka kashe. To wannan yana mun haske a shagon, yana dan isana yanda nake harkokina. Ko ka sa a wannan haka, kun gani dai gashi nan. To hakan ka sa ɗayan shi ma, wanda kuma dukan ka tashi yin caji daga nan din kuma zaka yi caji. Wannan kun ga amfanin sa. Kun ga wannan din waya ne dai kamar da kuka sani hakan nan na bukar ya kasa ake cewa, ko mu haka muke ce mar sunan waya a nan inda nake kenan.
sai kuma wannan zaka je ka siyo shi kan caji ne na kwamfuta. To shi kuma wannan kaga kawai kasan gulob ne haka wanda kalan ya kone dinnan kome, sai na samu wannan gulob din da kuke kallon su ga sunan da kuke kallon su, wannan gulob din to su kuma na wani toci ne hakan nan wanda yake mai round. To zaka iya yi da yanda duk ka ga dama, kawai gulob din toci ma in ka samu zai yi maka. To yanzu sai in baku bayani kuma akan yanda ake masa caji kenan, wanda bidiyon duka ba zan tsawaita shi ba. Ina sanar da ku duk wanda yake da bukatan kagoni samun karin ilimi a kansa, duk dai na baku zaɓi kamar yadda kuke gani. Sai ku ci gaba da sauran kallon bidiyoyi na akan dukkan abubuwan da nake kawowa na technology. To cajinsa kuma gashi nan, shi ma normal abin caji in ka samu, to gashi nan in ka saka hakan nan, ka saka wannan kenan normally hakan nan, to zaka saka ka bashi caji. To yayin da zaka bashi caji, to kaga dole nan zai zama a kunne, saboda yayin da ka kashe wuta ba zai shiga ba kuma ba zai fita ba ta kan, ma'ana dai wannan duka daga kafan batir din duka na ɗauko wayarin din yauwa, wanda in ka saka caji zai kai wuta a kafan batirin, in kuma ka cire caji zai yi maka directly ya kawo maka wuta daga kafan batirin, sai kunna ma gulob ɗinka kenan. Kaga ta inda wuta yake shiga ta nan yake fita. Ina fatan kun fahimta. To dai kun ga wannan shine da ake masa caji. Yanda ake masa caji kuma misali in ka zo kamar haɗawa ne, misali kawai zaka samu normal cable ne haka, sai ka yanke haka ya zama ka ɗan yanke shi da ɗan tsayi haka, ya kar ya zama yana kamar dai na wannan, ka lura da tsayinsa. To kar ka yi cable ɗin da tsawonsa, to sai ka saka wannan kan kamar yadda na sanar da ku a cikin bidiyon kenan. Zaka je ka soya ka sa wannan kan, to in ka ɗaure shi to shikenan zai ke baka caji. To kun ga wannan wani abun fasaha ne wanda na yi shi, wanda dai na faɗa muku yana bani haske a shagona, wanda zan saka muku ma a screen ku kalli yanda yake bani haske. Kun gani gashi nan, kamar da kuke gani, kun ga wannan hasken da ya bani din, misali ni yana isa na a yanda nake uzurruka na. Wannan dai shine takaitaccen bidiyo da na kawo. Kamar kullum a dukkan abubuwa ka tafi da zamani, ko ka zamani ya tafi ya barka. Wannan dai shine. Allah samu dace, sai mun haɗa a next video.